والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى علي حق قدره ومقداره العظيم. وسبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. أهدنا المحل الوالد شغبان طريقة تجانية نكسر غانا مولاه ميرونمو أكان أيكي نغريكو أكان تفركي مدي ديشي وانيك دائما ينا حلامو أكان أيوكا نكسكوري شيني مولانا زعيم الحركة التجانية الشيخ الإمام الحاج عبد الودود هارون محمد التجاني سيس الزمان. حضرا شيخهم معلمهم نائب غرينا عشان تيري جنباكي ديا حضرا ببن معلمهم الإمام كتقولا وانا عشان تيري جن غا معلمهم شيخ شاهد رمضان لصور معلوم ما باكي ديا حضرا من يسراكو نمو تندر كم مرتبة سركي مسركي نيرباوا da sauran sarakuna baki daya. Hadarin shugaban zama ban manta da kai ba, ga yayana limamin dandawa da malamina wanda yake duk abinda zan karanto daga nan albarkacinsa ne shine babban malamina Ustaz Muhammad al-Ikilili Sa'id Sise. Da sauran jama'a baki daya ina ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. الحمد لله رب العالمين بامدا ابندا زامو تشيوا دانوا دانوان تبايتشي نا مالم محمد الامين وان دي كي ني داشي تبايني حضر مولانا زعيم الحركه التجانيه شو عبد الودود وان دي كي توانن تبايتشي نامو يا سامو اصلي ني دا كركشين حضرن نن نشو غبن طريقه التجانيه نكسر غانا shine ubanmu ni ne Hassan malam Muhammad Aminu shine Hussein. A ya nema mu karanto tarihin haifuwar nan Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wurin wannan maulidin. Ina ji sai na masa uzuri na ce shekara biyar kenan da aka faro wannan taron, ni ne wanda ke tsayawa nan in karanto tarihin haifuwar nan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da na so wannan shekaran ya bar a sake a nemo ɗaya daga cikin almajirai kuma shi ma ya zo ya yi irin abin da muke yi ko in ce fiye ga wanda muke yi. Sai ya ce mini gaskiya ne abin da ya sa shi bai so haka ba, ya ce wannan maulidi maulidi ne na ubanmu Zaimar Harkar Tijaniya baki ɗaya da alayen gidansa. Ya ce tunda ni kuma Abdulwadudi ina ɗaya daga cikin alayen gidan Zaimar Harkar Tijaniya, dalili kenan da yasa bai yafe mini ba in zo in ci gaba da karanto tarihin haifuwar nan har shekaran da Allah ya kaddari ba ni zan yi ba. Daga nan ne na masa godiya a madadin sauran ƴan uwa baki ɗaya Ahlul Bait Zaimul Harka, muke masa godiya, muke taya shi addu'a, Allah ya karfafe shi, Allah ya kara mai arziki, duk abin da ya fita yi wannan zaman Allah ya bada fiye ga wannan. Domin a hadarin maulanmu Zaimul Harka, in ka ce mu yi abu ko abin da ba mu taba yi ba ne, in dai ka nema mu yi alfarma wannan ubana mu muna iya masalawa ko da ba mu yi mun yi shi yadda kai kake bukata ba. Allah ya sa mu dace. A takaice duk abin da ya kamata a fadi maulanmu Zaimul Harka ya fari duka ya kare. To amma a gurguje dan uwa ya nema wai mu karanto wani abu kadan daga cikin wannan zawiya namu na Ashabul Kafi. Wannan zawiya namu ta Ashabul Kafi wa Rakim ya faro asalinta ne daga Najeriya a wurin babban malamin nan Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara. Shi ne wanda yake yana da kungiya wanda ake kira Ashabul Kafi, amma wannan kungiya ne ta ɗariƙar Kadiriyya. Shi kuma wannan dan wanawa almajiri ne wanda yake na malaminmu Malam Abdul Jabbar, da ya dawo gida sai shawara ya kama ya kamata mu kafa zawiya a wannan unguwa.
da muka yi haka sai tambaya to kar kafa zawiyan wani suna za a sa ma zawiyan sai muka dace tunda Najeriya ko Ashabul Kafi wanda yake na Kadirawa ne kuma mu gode namu nan zawo da Ashabul Kafi amma a karkashin jagorancin Maulana shugaban dalikan Tijaniya na kasar Ghana yasa duk wanda yake ya san Ashabul Kafi a Najeriya kungiya ne na Kadirawa amma ba wannan ne ke nuna Ashabul Kafi namu nan kungiya ne na Kadirawa ba namu Ashabul Kafi nan zawiya ne na Shehu Ahmad Tijani wanda yake muridai na dalikan Tijaniya suke raye wannan zawiya namu a takeice ya abinda zan yi fadi kenan ina ba dan wana kuma hakuri yayi hakuri ba yanda shi yake so shi ba kenan to amma nazaran ga kurewar lokaci zan tsaya nan a takeice mu nemi abinda aka nemi mu masala Allah ya sa mu dace Allah madaukakin sarki yana fara a cikin alqur'ani yana fara a hadisul kursi yana cewa kuntu kanzan makhfiyan la uraf fa habta al uraf fa halaqtu al halaqa fa bi arafuni Allah madaukakin sarki yana fara a cikin hadisul kursi yana cewa ni na kasance taska ne wanda yake ba sanni ba a yayin da ni na so a sanni shi ne halitta wannan halitta ga wannan halittar nan shine aka sanni wannan halittar nan shine wa shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shi kuma Annabi Muhammadu shi ma yana fara a cikin hadisi yana cewa kuntu nabiyan mursalan wa arifan bi nubuwati wa adamu baina al-ma'i wa tin yace ni Annabi Muhammadu na kasance ina ba annabe ina manzo daga zatin Allah tun Annabi Adamu yana tsakanin kasa da laka wato wani Annabi Muhammadu yana fahimtar da mu wai shi annabi ne kuma shi manzo ne daga Allah kuma ya san cewa shi annabi ne ya san cewa shi manzo Allah ne a lokacin Annabi Adamu yana tsakanin kasa da laka to abin tambaya nan Annabi Adamu shine shugaban halittun duniya baki daya to amma ga Annabi Muhammadu ya ce shi yana annabi kuma yana manzo ya san cewa shi manzo ne to Annabi Adamu yana tsakanin kasa da laka Allah sakawa Maulana Shehu Ibrahim Anyas da Alkhairi yana ce muna rasulun minal maula wa adamu lam yakun wa yabqa rasulan da iman wa mu'azama Allah la ilaha illallah muhammadur rasulullah hadal gaus alhaji ibrahim anyas yana cewa rasulun minal maula wa adamu lam yakun wa yabqa rasulan da'iman wa mu'azama Shehu Ibrahim yace Annabi Muhammadu ya kasance yana manzo daga zatin Allah a lokacin Annabi Adam bai kasance ba bana Annabi Adam baya nan lokacin Annabi Muhammadu yake manzo da Allah wa yabqa rasulan kuma Annabi Muhammadu nan zai tabbata yana manzo ko da yaushe wa mu'azama kuma yana abin girmamawa yana manzo tun ba Annabi Adam bayan Annabi Adam ba zai kasance yana manzo kuma yana abin girmamawa inji Maulana Shehu Ibrahim Anyas in ka dubi wannan zaman yana tabbatar maka da maganar da Maulana Shehu Ibrahim Anyas ya faɗi babu wani ba annabe da aka shirya irin wannan zaman wai domin daraja shi shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a wani baitin kuma Maulana Shehu Ibrahim yana cewa rasulun wa aslunna fi ma'un wa jadalun fala insa fi zaka zamani mu'allisa Allah la ilaha illallah Muhammadur rasulullah hadal gaus alhaji ibrahim anyas yana cewa annabi muhammadu yana manzo na Allah a lokacin asalin mutane shine Annabi Adam yace a lokacin nan yana tsakanin ruwa da laka wato ba hada ruwan ba ma balle ya zama laka balle a halicci Annabi Adam da shi ba a lokacin Annabi Muhammadu yake manzo na Allah yace kuma inji shehu a lokacin da Annabi Muhammadu yake manzo nan bala inda fi zaka zamani mu'annisa
ba wani mutumi a lokacin wanda yake shine mai daiwa annabi Muhammad kewa. Ina jin ko gida kai kana ciki ba za ka ji dadin wannan gidan ba, ba she ka samu abokin zama wanda yake zai daiwa ma kewa. To amma a lokacin da annabi Muhammad yake manzo na Allah ba wani mai daiwa mai kewa daga shine she Allah madaukakin sarki. Jama'a ga wani farkarwa nan a kaina da sauran ƴan uwaina almajirai da iyayenmu mata. Yawanci wannan baitoci ya Shehu Ibrahim kaga mun fara da cewa Allah madaukakin sarki ya ce shi taska ne wanda yake boyayye ba san shi ba, da ya so a san shi sai ya kawo Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammadu kuma ya ce muna shi kuma yana manzo, yana annabi, ya san cewa shi ba annabi ne. A lokacin nan annabi Adamu yana tsakanin ƙasa da laka. Shi muka kawo wannan baitoci na Maulana Gaus Alhaji Ibrahim Manyas wanda yake ya yi munasaba da wannan magana na Allah da magana na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To amma yawanci wannan akida ne na munkirci har yazo yana rasawa cikin wasu baadi ɗan waye mu ɗan faida wanda yake a gafarce ni ba san me suke yi ba. Imalami na magana in yace Shehu Ahmad Tijani ya ce ko Shehu Ibrahim ya ce, sai kaga ana cewa malam wani bisa da zai magana bai cewa Allah ya ce, bai cewa annabi ya ce, sai dai ce Shehu Tijani ya ce, sai dai ce Shehu Ibrahim ya ce. Wannan abin na yi kamar yana kama hankalin baadin ƴan wayenmu da dama. Kuma shi Shehu Ahmad Tijani radiyallahu anhu da maulana Shehu Ibrahim Manyas ba su da maganar kansu sai maganar Allah madaukakin sarki, sai magana na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amma suna yi maka shine yanda ba ko wani ayar da baka fahimci ba, ko ba ko wani hadisi da baka fahimci ba, su suna maka shine yanda za a yi kai ka fahimci. Amma ba suna faɗi maganar kansu ne wanda ya sha bamban da maganar Allah ko magana na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba. Sabida a duniya malamanmu sun ce muna babu adilin malami kamar maulana Shehu Ahmad Tijani. Sabida maulana Shehu Ahmad Tijani ya yi wani magana har yau ana cikin bincike, ko in ce an yi bincike ma an gama, ba a samu malami wanda yake ya yi magana makamancin na Shehu Tijani ba. Maulana Shehu Tijani ya cewa idza samitum anna shay'an fazinuhu bi mizani shar'i fama wafaqa fakhudhuhu wama khalafa fatrukuhu. Maulana Shehu Ahmad Tijani ya ce in ka ji an ce ko in kun ji an ce ni Shehu Ahmad Tijani na ce, kada ka bi da soyayya na, ka ce tun da kai muridin Shehu Ahmad Tijani ne duk abin da kake Shehu Ahmad Tijani ya ce kai ka rike shi ya maka. A'a, Shehu Ahmad Tijani ce in kai haka ba kai adalci ba, in ka ji an ce ni na ce fazinuhu bi mizani shar'i. Abin da na faɗin nan ka auna shi da ma'auni na shari'a. Menene ma'aunin shari'a? Al-Qur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shehu Ahmad Tijani ya ce in ka auna wannan magana nawa, in ya dace da Al-Qur'ani, in ya dace da hadisin manzon Allah, ko da ba ka so na, ka yi riko da wannan maganar nan ni na faɗi. Amma fa ma wafaqa wa ma khalafa fatruku. Amma maganar nan in ya saba da Al-Qur'ani ko in ya saba da hadisin manzon Allah, koda kana so na ka yadda wannan maganar ba ni na faɗi ba. Allahumma qabrul karim بعرف الشزيم من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه آمين. سألنا علي فنسا وانيك مولمو شيخ إبراهيم منيس رضي الله تعالى عنه شيما لأي شو إبراهيم شو عمل التجاني أفد وانا شيما يتشي وصانا إلهي نفس يدار لاؤنا أمير إلى ما ليس في شرع جائدة. Yace ni kuma Shehu Ibrahim ga abinda Shehu na Shehu Ahmad Tijani ya faɗi. To ni kuma na ce na rantse da Ubangijin da raina ke hannun shi. Ni Shehu Ibrahim Manyas ba za ka ganni na karkata akan abinda yake ba ja'iz ba, na bai dace ba a cikin shari'a musulunci ko da rana daya. Duk abinda ka gani Shehu Ibrahim ina yi abu ne wanda yake ya dace da addinin musulunci. In bai dace da addinin musulunci ba, daidai da rana ɗaya ni Shehu Ibrahim ba za ka kara gani na kan wannan abin ba. Yasa a nan nake yi ma ƴan uwa
da siya zuwa gare ni zuwa ga ƴan uwa da iyayenmu mata. In malami na magana, in ya ce Shehu Tijjani ya ce ko Shehu Ibrahim ya ce ka saurari, in magana ya dace da Alkur'ani da hadisi, Shehu Tijjani ka yi riko da shi. Amma in ya saba ka yadda wannan maganan ba maganar shi bane. A takaice za mu koro a hadisi wanda yake an same shi daga Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu, yana cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce kuntu nuran bayna yaday Allahi azza wa jalla qabla an yaluka Adam bi alfi am yusabbihu Allah dhalika an-nur wa yusabbihu al-mala'ikatu bi tasbihihi falamma haraka Allahu Adama alqa dhalika an-nura fi firatihi fa habatani Allahu ila al-ardi fi sulbi Adam alayhi salam wa ja'alani fi safati fi sulbi Nuh wa ja'alani fi sulbi Ibrahim al-Khalil hiya kuntu bihi fi an-nar ولم يزل ربي ينقلني من أسراب الكريمة الفاخرة إلى أرهام الزكية الطاهرة حتى أخرجني من بين أبوي ولم يلتكي على صفائي قط. إن سيدنا علي ينا تشوى منظور الله أن محمد صلى الله عليه وسلم ياتي لينا كسن تشي إنا حسكي قبل ذات الله ثم قبالي الله يهلتشي النبي آدم لكيمان الشكرة ببوبيو daga ni Allah daga Allah shi ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A yayin da Allah ya halicci Annabi Adam, sai Allah ya dauki wannan haske yawa ya sanya a cikin lakan da ya halicci Annabi Adam da shi. Sannan a lokacin da Allah Annabi Adam yayi tarko aula, za a saukar da shi a kasa, Annabi Muhammad ya ce na kasance ina a cikin soso Annabi Adam. A lokacin da ya tarko aula aka saukar da shi a kasa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce na kasance a cikin soso na Annabi Nuhu. A lokacin da ya kasance a cikin jirgin ruwa, ni Annabi Muhammad ina cikin soso Annabi Nuhu, shi yasa wannan jirgin ruwan bai nutse da Annabi Nuhu ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ni na kasance a cikin soso Annabi Ibrahim. A lokacin da Namuruzu yasa aka jefar da Annabi Ibrahim a cikin wuta, ni Annabi Muhammadu na kasance ina a cikin soso Annabi Ibrahim, shi yasa wannan wutan bai kone Annabi Ibrahim ba. Annabi Muhammadu ya ce Ubangiji na bai kushe ba, yana fidda wannan askenawa daga soso sarkake zuwa ga mahaifa sarkake, har Allah ya zo ya fidda ni a tsakanin iyayena guda biyu. Wanda yake wannan iyayenawan ba su taba haduwa a kan wani aiki wanda yake na alfasha ba. A kan nan ne wani malami ganin Iraki yake cewa yana yabon wannan haske, yana cewa hafizal ilahu karamatan li muhammadin aba wal amjad sawal ismi tabu sana wa lam yusibu muharuhu min adamin wa ilabin wa ummihi. Akan haka wani malami kuma Ibn Yaqut shi ma a cikin daliyarsa shi ma yana cewa hamdan kasiran tayyiban la yanfadu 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 mazala nuruka badruhu mutazakkila bimanazil jabhati hamdan kasiran tayyiban la yanfadu hamdan kasiran tayyiban la yanfadu fi kabri bi kabri atanta li abika walakin yas'alu hamdan kasiran tayyiban la yanfadu hamdan kasiran tayyiban la yanfadu. A gurguje wannan baitoci abinda suke nuna mana dukkanin tuka Annabi Adam har zuwa ga iyayen Annabi Muhammadu, dukkanin wanda wannan haske zai yi naso a cikin fasar mai shi, ka samu mai shi nan ya kai matuka ne a wurin kamun kai. Dukkanin abinda ake kira aiki na alfasha
ba za ka same su daidai da rana ɗaya ba sun taɓa aikata shi. Wannan haske yana fita daga wannan tudu zarkakke zuwa ga mahaifa zarkakke har ya zo ya kai kan Abdulmuttalib wanda yake kakaki nan na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi wannan Abdulmuttalib ya yi baka cewa idan Allah ya bashi aihuwar ‘ya’ya maza goma zai yanka ɗaya ya ba Allah godiya zuwa ga Allah. Sai ko Allah ya cika ma Abdulmuttalib wannan alkawari ya bashi ‘ya’ya goma maza. Da ya bashi wannan maza ya goma Abdulmuttalib sai ya niyya cika wannan alkawari da ke tsakanin shi da Allah. Da aka yi kuri'a cikin ‘ya’ya goma wanda wannan yanka ya kama shi ne Sayyidi Abdullahi mahaifin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma wannan Sayyidi Abdullahi ya kasance shi ne mafi soyuwa a ran wannan ubana shi Abdulmuttalib. Ashe ba komai ba ne hasken nan ne na Annabi Muhammadu da ke tare da shi ya sa Allah ya sa soyayyar shi a cikin zuciyar ubansa Abdulmuttalib. Daga nan ne shawara ya kama to a yi kuri'a a tsakanin wannan ‘ya’ya goma a ga wanda za a yanka. Da wannan yankan aka yi wannan kuri'a sai wannan yankan ya kama Sayyidi Abdullahi mahaifin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allahumma qabrahu al-karim bi arfish azim min salatin wa taslim Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Da wannan yankan ya kama Sayyidi Abdullahi shi kuma Abdulmuttalib bai so shi haka. Sai shawara ya kama a kawo rakuma goma a yi kuri'a tsakanin rakuma goma nan da Sayyidi Abdullahi. In wannan kuri'a ya kama rakuma goma sai a yanka wa'annan rakuma goma a bashirar Sayyidi Abdullahi mahaifin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Da aka yi wannan kuri'a har ila yau shi wannan yankan ya kama Sayyidi Abdullahi. Aka kara rakuma goma ya yi 20 har ila yau wannan yankan ya kama Abdullahi. Ana kara goma har rakuman suka kai 100. Daga nan ne rakaya wannan yankan sai ya kama rakuman. Aka yanka wa'annan rakuma 100 aka fashi ran Sayyidi Abdullahi mahaifin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Daga nan wannan haske ya dawo kan Sayyidi Abdullahi. A sanda wannan askari ya dawo kan Sayyidi Abdullahi a lokacin matan wannan zamanin babu wanda suke bege, babu wanda suke kauna kamar Sayyidi Abdullahi. Har ya kai wata mace wanda yake malumman musulunci muna ba karuwa ba ce rashin hankulin da mata ke gani Sayyidi Abdullahi suna yi ita ta kasa control ɗin hankulinta har ta fuskanci Sayyidi Abdullahi ta ce mai ya kai Sayyidi Abdullahi ina bukatar ka sadu da ni ka biya min bukatuna zan baka rakuma ɗaya goma ɗaya 100 wanda yake amfan shiranka da su. Sayyidi Abdullahi ya ce fa amal haramu falma ma tudunahu. Wannan aiki da take bi don aikata na haramun ban man aikata wannan aiki wanda a ce na mutu. Allah saka wa ubanmu da yi mai haka tijaniya da alkhairi ya nuna mana ya ce wannan rakuma ya nuna mana wannan rakuma garin a wannan lokaci idza ainihin kimanta wannan rakuma kusan a ce a takuleta 100 kenan za a ba shi ya yi wannan aiki wanda yake Allah ya haramta wannan aiki. To amma sai yake yin wannan aiki saboda abinda za a ba shi najin sarakuna sun ce ga maulanmu da alamun gajiya za mu je a gurguje a kan haifuwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shewa ta wadudi sarakuna na kallonsa. Alhamdulillah rabbil alamin. Nana Amina ta ce ta kasance darin da za ta haifi shugaban halitta Annabi Muhammadu ita kadai ne a cikin gida ba kowa tare da ita a lokacin Abdulmuttalib ya tattara jama'an gidan duka sun tafi tawafi a gindin Kaaba sai ta ji wani abin da ke kama mata
na nakuda ya kamata. Daga nan sai ta ce, wane ne wanda zai kasance tare da ni a daidai wannan lokaci da nake bukatan taimako. Tana cikin wannan tunanin sai ta ga bangon dakinta ya sage, sai ga wasu mataye guda hudu sun shigo mata, sai ta ce da su, ko kuma daga ina a lokacin da nake bukatan mataimaka. Sai ta ce, ni ne Maryam uwa Nabi Isa. Sai ta ce, ni ne Sarat matan Fir'auna. Sauran wa'annan dole daga cikin mata take na aljanna, mu ne unguwar Zobake, mun zo ne domin mu tarbi haifuwar shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Daga nan Nana Aminu ta ce, daga nan sai na samu nasuwa, sai na ga kishirwa ya kama ni, sai aka miko min da wani ruwa wanda yake farisa ya fi nono, zakinsa ya fi zuma, sanyinsa ya fi kankara. Sai na karbi wannan ruwan na sha, da na sha wannan ruwan sai na ga na samu nasuwa. A lokacin sai aka kwaranye mini, ina ganin mahudar rana, ina ganin mafadar rana. Daga wasu tutoci guda uku, an kafa ɗaya a mafadar rana, an kafa ɗaya a mahudar rana, ɗaya kuma an kafa shi akan Kaaba. Akan kowane tuta an rubuta la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nana Aminu ta ce, a wannan lokacin sai dukkanin concentration na ya koma kan wannan tutocin. Ina cikin kallon wannan tutocin, sai naga cikina ya motsa a cikin kwanciyar hankali, babu wani rigima. Sai naga na haifi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Daga naibin ofinsu da waibin